da muke ganawa da Buhari da ni da shi yana nuna shi cewa zaluncin da ake a ƙasar nan ya wuce duk yadda ake tsammani. Yake gwamnan bankin nan ta kaima zai iya rubuta takarda ko ta biredi ne a cire biliyoyin kuɗi. Biliyoyin kuɗi wannan gwamnatin a mafale. Duk almandahanan da aka yi a zamanin Jonathan da Omofale aka yi. Hatta da suki da aka kama shi yayi obawanya a wajen DSS da ake zargan kuɗi Omofale shi fitar da kuɗin. Minista ta man fetur Dezan yarinyar Jonathan duk kuɗin da ta wawura da gwalagwalan da ta mallaka na biliyoyi CBN banki suna da hannu a ciki. Duk kudin da aka sata wannan banki gwamnatin banki ne a ciki. Wai da Buhari ya hau sai ki canja shi. Yace zai tafi da shi. Sai na rikice nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya akwai hankali a cikin nan? Akwai hankali? Akwai hankali? Kai a dauka ma ba barawo bane. A dauka ma daidai yake. A matsayin tsari na siyasa wadda kana son wadda suka yi ka saka musu ga 'yan fatin ka suna nan cikin kakana kai suna kukan baka ba su mukame ba kuma wanda yi da Jonathan kuma shi da ka ba shi wannan babban mukami gwamnan banki hankali zai kama wannan wani mai hankali zai yi wannan tenuwan sai kare kuma aka kara masa saboda ne saboda ya iya aiki kai ne baka ce in takardar biredi ya rubuta zai iya cire kuɗi da shi kuma ka bar shi wani mai hankali zai yi wannan wani mai hankali kuma gashi ka shekara 8 da shi shekara 8 Inyamuri dan kudu me sai azurta mutanensu ka shekara 8 da shi kudinmu aka dinga azurta mutane da shi ta hanyar exchange na dola a baka dola a rate din gwamnati 400 ka zo black market ka sai 700 kowace dala ɗaya ka ci naira 100 nawa 300 in aka baka biliyan ɗaya ka zama babban mai arziki kana kwance har su musulmi da sunutu sai da yi wannan magana yace akwai mutane a dare ɗaya ka iya zama biloniya a Najeriya ta hanyar a baka dola ka zo black market ka sayar wanda je waje kuma su sayo kaya su saye ta a tsada in suka je suka sayo kayan yayin tsada kuma akan talakawa za a dora kuɗin kai da ka je kana da kamfani ka je ka sayo kaya a waje ba za a baka ita 400 ba sai dai ka je ka sa 700 to in ka zo ka sai 700 ka zo da kayan nawa za ka sayar mai yan kasa aka talauta kasan nan aka ƙara tsadan abubuwa duk ta hanyar wannan bankin da gwamnan bankin nan azzalumi amma Buhari ya bashi yaushe hankali da kama wani mai hankali zai wannan Omofale duk tsiyar da aka a zamanin Jonathan da shi aka yi duk kudin da aka sata a CBN da shi ne kuma wai ka bashi ka shekara 8 da shi ka gaya wani mai hankali zai wannan shi Jonathan me yasa ya canja Sunusi ba nasa bane ba ya san ba nasa bane o kai baka san shi bai san nasa ba karfi da yaji bai shi ya cire Sunusi ba labi da Sunusi ya cire shi ya kawo nasa kuma kai da ka zo kai ka bar shi yan arewa da masana aikin banki masana kuɗi wanda suna na CBN din wanda kai upgrade din wani ka bashi a matsayinka na shugaban kasa wani hankali